Alasan Alasan ɗin ogan boye shi ne yake na hannu. Sarki mai tuta to ga dai san gwam din nan shagon bakon alkawuti kenan wanda za ya fafata dambe da shi da Alasan ogan boye damban kudi naira 150 a nan gidan damban jihar Katsina. San gwam din ne yake na da hannu, san gwam na kawoji shi ne yake na da hannu. Alasan ogan boye ne ya hito yake a jiha. Ga san gwamnan na shi ma ya riga ya shigo. Gwam kenan dogon bakon alkawoji
Sangwam da Kawoji. Gare da wannan ta riga ta shiga, an riga an tace wannan dambe tsakanin Sangwam na Kawoji da shi da Alasan Ogan Boye. Damban kuɗi ce naira 150 ake babatawa aka ta fara filin Dr. Mamman Shata mafi iya tiyata da ke jihar Katsina. Alasan Ogan Boye. Sangwam Alasan Ogan Boye yaki ya so baciwa. Wallahi yaki ya so baci. Alasan Sangwam da Kawoji. Alasan ana cikin turmin farko. Har yanzu dai ana cikin turmin farko tsakanin shi Alasan din da Sangwam na Kawoji. Alasan ya yi gatari, ya yi mai gatari. Sangwam, Alasan